Danna subscribe sannan kula ta karon sanarwa domin samun shirye-shiryen mu daga zaran mun dora idan wannan bidiyo ya burge ku ku danna like sannan zai rinka taimaka mana ko zai rinka ƙara mana ƙarfin gwiwa mu rinka kawo muku wasu bidiyoyi daban sannan ku share ga ƴan uwanku domin su amfana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu dan uwa barkan ku da sake saduwa da mu a wannan shafi namu mai suna fasatiri a kamar da kuka sani wannan shafi ne na daya arewacin Najeriya wanda yake kawo muku bidiyo a game da bayanan wayoyi da harshen Hausa. So ba tare da na tsawa ci gaba da bayani ba a bidiyon mu na baya mun ce zamu kawo muku bidiyo a game da iPhone 11 series. So insha Allah a wannan bidiyo zamu muku bayani a game da iPhone 11 Pro Max. A iPhone 11 Pro Max dai ba tare da na abu nan ba mun na ci gaba da bayani ba iPhone 11 ta fito daga babban kamfanin kiro nan wato kamfanin Apple. So kuma kamar da kuka sani kamfanin Apple yana ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanuka da suke kiroyi a wannan zamani da muke ciki. Ita wannan waya an gudanar da ita a September 10, 2019. Wato a September 10, 2019. So a wannan shekaran ta fito kuma ita ma a 2019 ko in ce har a yanzu ma tana ɗaya daga cikin wanda suke tashi. Gaskiya suna ɗaya daga cikin wanda suke tashi. Wannan wayan faɗin fuskanta ya kai 6.5 inches. A fadin fuskanta idan tana kwance ya kai inci 6.5. A ga wannan zai baka dama idan game zaka yi ko kallo zaka yi fadin fuskan zai ishe ka. Idan muka zo bangaren camera wannan waya tana da kyamarori guda uku a bayanta wanda karfin su ya kai 12 megapixel wato 12 megapixel. Shi megapixel kamar da muka yi bayanin sa shine karfin camera wanda hasken camera shine megapixel. Wanda wannan wayan kyamarar ta zai baka dama ka gudanar da in daukan hoto zaka yi tana da style mai kyau a ciki ga kuma kyamarar an yi sake ƙara mar wasu abubuwa wanda zai samu da abubuwa masu kyau. So gaskiya ba laifi. Sannan wayan tana da selfie camera a gabanta wato kyamarar gaba wanda shi ma karfin sa ya kai 12 megapixel. So gaskiya wannan ita ma selfie kyamarar ta ba laifi. Zai baka dama ka dauko hotuna ka gudanar da daukan hotonka in ma selfie zaka yi in ma wannan abubuwa dai akwai style masu kyau a cikin sa gaskiya ba laifi. Idan muka zo bangaren charger wannan wayan tana da charger wanda karfin sa ya kai 10 watt power adapter. Wato charger ta karfin sa ya kai 10 watt power adapter wanda shi ma cikin awa daya ko awa daya da rabi zai cika maka waya 100% gaskiya ba laifi. Sai muka zo bangaren security. Security shine muka ce tsaro. A bangaren security kuma ta zo da face ID. Idan muka ce face ID kuma shine tsaron da zaka sa fuskanka idan ka saita fuskanka kawai za ta nuna ma kana saita fuskanka za ta fita daga security gaskiya ba laifi. Idan muka zo bangaren RAM wannan wayan ma ba a barta a baya ba domin RAM dinta ya kai 4 GB. 4 GB of RAM gaskiya shi ma RAM ne wanda ba laifi zai baka dama ka gudanar da ayyukanka kuma kamar yadda kuke ga ita kamfanin iPhone ba sa running in application a background. Misali kamar yadda kana amfani da application so kana fita zai cire shi daga background ten da ba zai sha ma data ba kuma ba zai sha ma space ba zai sha ma RAM ba. So gaskiya ba laifi. In muka zo bangaren memory su yan kamfanin iPhone da yawanci suna zuwa ne da storage option. Storage option kuma kamar yadda muka yi bayanin sa shine za ta zo maka da store da memory daban-daban sai wanda ka zaba. Wato za ta zo da nau'ikan memory kenan sai wanda ka zaba kuma sannan ita ba a sa mata memory amma kuma memory da take zuwa da shi zai baka dama zai ishe ka. Kamar yadda kuke ga storage option ɗinta ya fara ga 64 GB, 256 GB, sannan 512 GB. So kin ga a cikin duk wanda ka zaba 64 GB ne, 256 GB, 512 GB duka zai baka dama ka aje data sun da kake so kama daga kan videos, audios, pictures, applications duka zaka aje su. So gaskiya ba laifi. Sai muka zo bangaren battery ita ma wannan wayan ba a barta a baya ba domin karfin battery ta ya kai 3969 mAh battery. Wato karfin wannan battery karfin wannan wayan ya kai 3969 mAh.
muka ce million apa shine karfin battery so karfin sa ya kai 3966 kaga dai baka dama gaskiya ka gudanar da ayyukan ka ka dau lokaci kana gura kuma kamar da kuke ga su ba sa rona a background gaskiya ba sa shan charge sosai a kamfanin iPhone muka zo bangaren network network ba a barta a baba domin ce abunan tana amfani da LTE sannan kuma ita ma tana da network 5G so gaskiya wannan ma bangaren network ba lafi kuma kamar da su kamfanin iPhone suna amfani da network ya kai kusan kala 7 irin su CDMA su LTE su 5G din da sauran su dai suna da amma mu wanda muka fa amfani da shi shine LTE da kuma G da 5G so muka zo bangaren refresh rate refresh rate wannan tana da 60 Hz refresh rate 60 Hz refresh rate tana daya daga cikin wayoyin da suke sauri gaskiya domin zai baka dama ka gudanar in ma zaka amfani da application ne ba zai rika shake ma ba gaskiya zaka iya buɗe application fiye da biyar kana amfani da su a lokaci guda kamar irin su Facebook WhatsApp Instagram so message din su zai rinka shigowa ba tare da wayar tana shakewa ba gaskiya ba lafi dan muka zo bangaren kalo wannan wayan tana da akwai kalo tana ta zo da kaloli da yawa masu kyau gaskiya akwai red akwai black white purple green si midnight sauran kalolin da suna da irin su golden sun da mutun ya zaba gaskiya sai abin da mu magana na gaba kuma shine siri siri dai ba tare da na tsara ci gaba da bayani ba mun muku bayani a bidiyon mu na ba shine voice assistance voice assistance kuma shine wani abin da zaka saita a wayanka wanda idan kai mata magana zai gudanar ma da aiki yanzu kamar misali a Android akwai Google search Google search kana shiga Google in ka duba bangaren sama ta gefen dama akwai gunda in ka danne shi zai baka dama kai magana su su ma kamfanin iPhone sun kawo wannan abin amma kuma na kamfanin iPhone gaskiya fi saboda ita kamfanin iPhone ko da wayan tana aje idan ka saita zaka iya mata magana ta gudanar ma da duk abubuwan da kake so gaskiya sai wannan abu ne sai abu na karshe wanda na san shi kuke jira kudin wannan wayan so kudin wannan wayan ya kai 529 US dollars wato ya kai dala 544 a dala na America a kudin Nigeria kuma ya kai 250 so gaskiya kun ga wannan wayan farashin ya sako kasa domin su kamfanin iPhone kusan kowane shekara ana cire dala 100 daga kan kudin waya misali yau waya ta misali wannan shekaran an yi waya so wata shekara idan yanzu kawai misali yanzu wannan shekaran iPhone 13 ta fito to 14 tana fitowa za a cire dala 100 daga kan kudin iPhone 13 so gaskiya kamfanin iPhone haka suke a kada ku manta da like sannan ku danna subscribe ku share ga 'yan uwanku domin su amfana so insha Allah a bidiyo na gaba zamu kawo muku bayani a bidiyo a gaba da iPhone 12 Pro da kuma iPhone 12 din kanta insha Allah so mun barku